Tofa, ganawar sirri tsakanin Nasiru Yusuf Gawuna da tsohon shugaban ƙasa wato Muhammad Buhari, inda Gawuna yake cewa abin da Abba Kabir Yusuf yake yi a jihar Kano ya fara yawa, ya kamata a dakatar da shi. Sai dai kawai masu sauraronmu, kan mu shiga da ku zuwa cikin wannan shirin, muna roƙonku da idan wannan ya kasance shine zuwanku na farko wannan channel ɗin, sai ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. A jiya wani bidiyo yake bayyana kan cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Muhammad Buhari sun yi ganawar sirri, inda aka jiyo muryar Gawuna yana cewa tabbas abin da Abba Kabir Yusuf yake yi a jihar Kano ya fara yawa, domin kuwa gurare da dama yana can yana rushe su, inda aka samu wasu matasa suka fito social media suna cewa dai wani matashi ya ce a wannan waje da Abba Kabir Yusuf ya rushe ya yi aikin naira miliyan 2 kuma ba a bashi kuɗinsa ba, an ce sai an gama aikin komai za a tura mai da kuɗin shi. Gashi yanzu Abba Kabir Yusuf ya rushe wannan waje, inda dai wannan matashi ya fito ya zayyana a social media yana kuka. Ba ma iya shi bai, jama'a da dama duk sun fito sun bayyana abubuwan da suka yi a wannan waje, amma ya rushe wannan guri. Daga gefe kuma an samu ganawa sirri tsakanin tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammad Buhari da kuma Kwankwaso, inda aka ji Kwankwaso yana cewa ya kai ina so kai wa Bola Ahmed Tinubu magana ya bani ministan ilimi, don kuwa wata sanarwa da ta fito a kwanaki an ji kishin ɗin Tinubu zai fasa ba wa Kwankwaso ministan ilimi ya ba wa Ganduje. Wannan dalilin ne yasa na zo na same ka na ce kuma kai wa Tinubu magana ya bani ministan ilimi ya fasa ba wa Ganduje. Masu sauraronmu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu gami da sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai.